To bari ki ji farkon zance da karshen sa duka akan soyayya. Na san wuyar so na san dadin sa ko ta ya zai juya. Akwai labari dole in yi gyaran murya. Yanda zance zai ta zuba a tsara bisa tarbiyya. Yau da gobe gonar ilahu cewa ya santa gaba daya. Na gode Allah, na gode makagina da ka bani yar auta mai share mini hawayena, mai bidar muradina ta yi min da ba ta min barna. Da akwai gaban kauna ke zaki boye sirrina, ni ba za na taka ba ramun bududdiki da rubuci gaskiya. Kin ji kanwata kaunar kina cikin raina, kuma ba za na daina ba har abada da ke mu zamo jini daya. Kin ji kanwata, kin ji kaunar kina cikin raina, kuma ba za na daina ba har abada da ke mu zamo jini daya. Na tuna da ke a koda yaushe sai in ji sanyi, kafin ki ce in aikata ko mene na yi. Kada ki zaton wai lokaci zai zo na yi sauyi, an na san ki ba idan da so